Basics on the mix. It's double E. It's my time. Registration wallahi da ta turo mun kudin 50k amma ban shiga wallahi. Kai to ni ba bana ga shiga har na ji nayi nawa ba. A habar Allah. Wallahi. Abin da sai an kai ma samu na jini. To gaskiya ba ya kamata ka ce ka san January nan gongon ne. Wallahi ina son je. A gaskiya ya kamata. Wallahi. Waya ina labarin mutum kai. Waya kenan. Salama. Ka ce mun salamatu sarauniya mana. Yawu ya. Yawu ya yar nan yawu ya ne ba. Yar yan tana ina fa. A ni ya riga na sani ba. Wala. Yar halakta ki an gudu. Da ya ke ji. Hello baby ne? Dali, ya gajiya? Lafiya wallahi ya ayyuka. Dalin kwana biyu baka gani na online shine ko kaɗan tunani? Ba ka wani. Nawa ne gaba da kudin data? 500 ne kawai. 500. To shi kenan. Okay, I love you darling. Na gode sosai. Bye bye. Bye, I love you. Ya mutumi na kana ji da kudi ba. Kai ka bari ko yanzu tura mata yi. Ai ka bari. Kana kan nan mutane? Ba ina da shi a kaina. Kar ka tura mata mai yawa ba. Ba mutumi na chemistry department nake ba. Yanzu zamanin na ji statistics ga ma na ji statistics. Baraka ni suka dinna mata lambobi wasan. Na tura mata mutumi na. Lallazi ka san Allah ya rinjin tana ida. Kai gashi ta kare kira. Hello baby. Wayo Allah dalin gaskiya na ji daɗi sosai na gode kuma maman ma tana ta miƙa maka godiyanka. Kuma insha Allahu gobe zan canja waya. Bye bye. Aboki. Ake shi. 5 da 0.00 nawa yake? Ha? Duba musamman. Sannu. Suna mai kyau. Ya jikin? Hassan, kudin makaranta na. Kudin makaranta na, kudin makaranta cinye mun, kudin makaranta na, kudin makaranta. Wayo Allah, kudin makaranta na, kudin makaranta cinye mun, kudin makaranta na.